na ce ku banda in shiga in je in gaya mata. A'a ya za ku ce ba inda zan shiga? Sata ne? Hajiya! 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 Kaga idan ba hajiyar nan mu tafi da shi. Lafiya ɗan sanda a gidana da daddaren nan? Wallahi ba za ku ci mutunci na ba. Hajiya wannan da kike gani tsinannen cin bashin tsiya ne da shi. Kuɗin mutane ya je ci aka kai report ɗinsa ake ta neman sa an rasa inda yake. Shi ne aka kai report officer ya zo aka ram da shi aka kamo shi. Ya ce a nan gidan yake. Shi ne aka kawo shi nan gidan. Ai ba sata ne ba. Ƙanin sata ne ai. Hudu. Na'am. Kai ko me ya faru ka ci bashi har aka yi maka irin wannan cikuma kaman ɓarawo? Baran kwata ka tafi gadiro. Matsala ce ta taso min. Kuma ba na son in zo ranka kaya miki korafe-korafe. Ba daɗi. Dan uwana ne Iliya ba yi da lafiya shine na je na karɓi kuɗin Hamisu tanka. Shine na ce idan na karɓi albashi sai in je in biya bashi. Kuma ni dama damuwa ta gobe za ki tafiya da sassafe kar ki ga baki ganna ba in ci amana. Na ce to in zo tunda in kin san zancen su zo su mai da ni su kulle. Amma saboda Allah banda abinka tunda larura ce menene a ciki dan ka gaya min? Wani abu ne a ciki yanzu duba ka ga irin wannan abin ka je ka ciwo bashin gashi yanzu sun riko ka kaman barawo. Kaji ai kanwar sata ne. Ai ba sata ne. Ai bashi ofisa ba sata bane. Yanzu dai magana da ake ta naira 60,000 ce. Kwarai ko. Ina so. Amma ku zo ku ci mutunci na irin wannan roƙon da za ku yi. Wallahi Allah ya tayi. Ko gwamnati na ɗiban wa kuɗi ai min wannan. Wallahi da sai ka. Kar ka cika baki tunda dai hajjiyar ta ce za ta biya kai shiru. Zance duk ba na kawai. Wallahi kuma kai da sai ka tafiya kamar. Malam lafiya? Ka san gidan hajiya ba dole ne mutum ka shi ne ba da kai Gashi ofisa ta sa ki kirga sosai. Ai na fi karfin ba da kuɗi bai ba. A hajiya ba wani abu aka ce ba tisawa za a yi kirgawa zai dan a tabbatar. Ku sake shi. Hajiya za mu je ofis tukunna ai signing sannan mu sake shi. Wallahi tunda an sallame ku babu inda zan je ku yi sanin ɗinku. Ya zan kira ogan ku, zan kira DPO a waya. A ba sai kin masa waya ba. Ba sai kin masa waya ba komai za mu je can a ciki. Da ka tafi gaduro. Je kawai shike ba komai. Ce. Na gode hajiya. Na gode hajiya. Allah ya ji kan mahaifi, Allah ya ji kan alaji, Allah ya ji kan alaji. Nan gaba duk matsalar da ta taso ka ringa zuwa ka sanar da ni ba ni bace uwar gidanka ka zo ka sanar da ni. Yanzu irin wannan rukon da suka yi maka ai wulakanci ne. Ni ma dan dai ba yadda zan yi ne abin da ya sa ma muka zo saboda na san gobe za ki yi tafiya dan kake ga biki ganna ba. Da sai dai ko me wasu yankin hukuncin dan kada na yanzu in gaya miki korafi. Na gode madalla. Allah sa ma ba su sa ka asal ba. Sun sa ni asal din. To ka je ka yi wanka yanzu zan turo wannan ta kawo maka abinci. Na gode madalla hajiya. Madalla na gode. Direban hajiya hudu.